Muhammadu. Alaisa bai duka saka kansu tsare shi fa ba su gudu. Girman ka ne girma Mahamudu. Auliya na rike turbar ku kamar shi shehu na shaka Ahmadu. Da shehu na jilani da shak barhama shehi ne asadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Shattahiru lisanul faida faidar shehi asadu. Ada baba Aminu garin Bauchi ubangidan su Malam Ahmadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Malam Ahmad kuma ustazu cikin hadara walla bashi gudu. Ummi na taimin tarbiya raba naka kai ta ga Muhammadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Na faɗa a farkon amshi na girman ka ne girma Mahamudu. Kuma zancen nan tabbas haka ne har gungwani Rabbu wahidu. Girman ka ne girma Mahamudu. Kai ne mai luwa ilhamdu mai kulafa sannan kwarashidu. Shi ne ga Allah reality mai fatiha ko alhamdu. Girman ka ne girma Mahamudu. Annabin mu shi madayanci ne a cikinsu dukkan afaradu. Mai mazaje ne ranar yaƙi tambayo shi can ranar hudu. Girman ka ne girma Mahamudu. Annabi na ne jagora na ubangidan dukkanin mai zuhudu. Daga Allah in ka ƙara gaba karkasa kowa sai Muhammadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Allah yana jin kunyarsa dan bai kiransa da Muhammadu. Musa ya Musa yakan ce mar shi ko bai ce ya Muhammadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Sai dai ya ce fa Rasulallah kafin hakan sai Muhammadu. Wani ayar sai ma ya ce da shi wa makana Muhammadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Ya cinye gabar hada ma yamma da arewa ƙarshen ta har kudu. In ya bi ka tilas ne ka tsaya dan ɗaha shi ne kure gudu. Girman ka ne girma Mahamudu. Ya kira domin kafirai su zo ga addinin Rabbu wahidu. Amma fa arada sun ki su zo su nasara har ma da Yahudu. Girman ka ne girma Mahamudu. Rabana da yayi nufin nasa a biyo shi Muhammadu. Sai sun ka tuku kuma sun ta shiga cikin addinin sawahidu. Amma waɗansu fa sun ki shiga cikin addinin Muhammadu. Umarnin yaƙi an kai mar daga gunsa shi jalla wahidu. A duniya fa ba wani kyakkyawa da ya kai faɗa he Muhammadu. Ya kira wata hada marana waye fatamkar mujahidu. A tare yake daga sawansa cicira yake shi Muhammadu. Girman ka ne girma Mahamudu. Bana nan da na sha kallo kallon kyawun shi Muhammadu. Sha nema ne kurzance ne shayaban mu shi da Hamidu. Girman ka ne girma Mahamudu. Ni dai a halitta ban ji ba fa wanda ya kai da Hamidu. Wanda duba ya ƙaunar ɗaha a gurinmu shine abin gudu. Girman ka ne girma Mahamudu. Wahala zai sha cikin rayuwa dan yaƙi wanda ga shi sanadu. Mahamudu nan fa zan dakata ka yarda na zo gunka Hamidu. Girman ka ne girma Mahamudu. Ɗalibai ne gurinsa Sharifi jika ga kayya Muhammadu. Sharifi Rabi'u Usmanu baba jinin da Hamidu. Girman ka ne girma Mahamudu. Da samarin shu'ara'u na Bauchi masoya gun Muhammadu. Suleiman Balaji kan Usman kefawa mai san Hamidu. Girman ka ne girma Mahamudu. Ƙarshe Allah na yi roƙonka kaninka salati ga Ahmadu. Mahalai da sabbai duka saka masu kauna gun Muhammadu. Girman ka ne girma
karfi duk lamarinsa ya zama